Assalamu alaikum mai sauraro, kamar yadda ka sani wannan shahararren fim mai dogon zango mai suna Izarsu yana zuwa maka a ranar Lahadi ne da karfe 8. To yau an samu jinkiri ba a ɗora wannan bidiyo karfe 8 ba sai zuwa 11 mai sauraro, kamar yadda wannan shahararren jarumi Lawan Ahmad ya yi sanarwa a shafinsa na Facebook na matsalar da suka samu na tangardar na'ura mai sauraro. To amma kafin mu kai ga wannan batutuwa da muka kawo ma mai sauraro, muna buƙatar idan wannan shine karanka na farko na ziyarar wannan tasha tamu mai albarka da ka daure ka dangwala mana subscribe kana ka taba alamar ƙararraba, domin ta haka ne zaka dinga samun videos din mu zafafa kuma daɗaɗa da zarar mun ɗaura. Muna godiya da jimirin kallon mu da kuke. To mai sauraro, kamar yadda ka sani shahararren wannan fim mai dogon zango mai suna Izarsu yana zuwa maka ne a duk ranar Lahadi. To yau an samu tangarɗar na'ura da ba ɗaura shi karfe 8 ba, wanda hakan ta kai ta kawo masoyan wannan shahararren fim suka dinga jira suna dako YouTube domin kuwa su ga an ɗaura bidiyo domin su ba wa kwantsan idan su abinci mai sauraro. To hakan ya samo matsala ne ta matsalar na'ura da muka samu mai sauraro wajen ɗora wannan bidiyo. To amma insha Allahu abin zai warware, wanda har ta kai ga Lawan Ahmad shi kansa ya yi sanarwa a shafinsa na wannan matsala da aka samu, wanda yake cewa a cikin sanarwar tasa insha Allahu Izarsu za mu ɗaura muku da karfe 10 zuwa 11 na dare domin matsalar da muka samu masoyan mu ku yi haƙuri. To wannan ita ce sanarwa da wannan shahararren jarumi na Izarsu ya yi mai suna Lawan Ahmad, wanda kuka fi saninsa da Umar Hashim a cikin wannan shahararren fim mai dogon zango mai sauraro. Sannan kana kuma muna buƙatar mu ƙara sanar da kai wani abu ɗaya. Idan fa da baka kallon wannan shahararren fim, to yanzu ka dawo kalla, domin zai zo da wata sarƙaƙiya da cakwakiya a cikin wannan shahararren fim, domin ya zo da wasu abubuwa daban-daban mai sauraro. Sai ma kana kalla za ka ba wa idanka abinci ka gane abubuwan da muke faɗa ma mai sauraro, domin duk faɗa ma da muka yi a baki ba za ta kai ga ka gane abubuwan da suke faruwa ba, sai ka kai ga ka kalli wannan shahararren fim. Amma da zarar ka kalla za ka dawo ka ba mu labari ta hanyar yi mana comment a cikin wannan bidiyon namu mai sauraro, domin kuwa wannan fim ya zo muku da nishaɗantarwa, faɗakarwa da ma ilmantarwa mai sauraro kamar yadda ka sani. Amma wannan fim ya fi ƙwarewa ne ta hanyar faɗakarwa da suke yi a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango mai suna Izarsu. Kada ka manta da zuwa shahararriyar tashar nan tamu ta Bakori TV ka danna mana subscribe, kana ita kanta wannan tasha tamu da muka ɗora ma shiri ko wasu batutuwa mai suna Arewa Side ka danna mata subscribe kana ka taɓa alamar ƙararrawa mai sauraro.